Hikima ko miliyan 10 idan aka baka zaɓi wanne kake ganin zaka zaɓa? Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin daga bakin jama'a. Sunana Nafisat Alkasim. Kar ku manta ku danna mana subscribe. Ku biyo mu a shafinmu na Instagram da na Facebook. Miliyan 10 ko hikima idan aka baka zaɓi wanne zaka zaɓa? A miliyan 10 kullum. Miliyan 10? Eh ma. Saboda me zaka dau miliyan 10? Ko na miliyan 10 saboda zan yi abubuwa da yawa na rayuwa. Amma baka tunanin hikima yafi? A to ai hikima ai ban san wata ka ba. Ni ko ana zan koyan shara wannan zamu zan yi abubuwa da yawa, uzurka da zan yi da yawa da yawa. Ko kule ba. Ok, a gaskiya ni kawai na zo neman kuɗi. Gaskiya miliyan 10 na fi so. Hikiman ma ita ma ana so amma na fi son dai miliyan 10. Me yasa zaka dau miliyan 10 ka bar hikima? Saboda gaskiya ina son in bude wajen kasuwanci ko bangaren noma. Idan aka baka zaɓi wanne zaka zaɓa? Hikima ko miliyan 10. Gaskiya miliyan 10 zan zaɓa. Me yasa zaka zaɓi miliyan 10? Saboda abin da zan zaɓi miliyan 10 ita miliyan 10 nan ni a tunanina idan aka bani ita ina da abubuwan da suka dame ni kiso in aiwatar da ita. Baka tunanin hikima zai iya baka sama da miliyan 10? Kuma ita ka faɗa haka sai na gane abin da yake gaskiya ne. Hikima zai iya bani abu fiye da miliyan 10 gaskiya ne. Yanzu na gane me yake nufi. Hikima ba za ta iya bani fikira da zan iya samun wani abu wanda ya fi miliyan 10 tabbas. To zan iya zaɓar miliyan 10 ne. Me yasa zaka zaɓi miliyan 10? Gaskiya saboda in aka mun miliyan 10 za ta min maganin wasu abubuwa da yawa saboda damuwa ta fito da ni kuɗi nake nema. Baka tunanin hikima nan gaba zai iya baka abin da ya fi miliyan 10? To ina tunani to amma dai in so samu ne ya fi gwanan karɓi kuɗin tukunna. Ok, kafin hikiman kenan. Yi mana. Hikima. Me yasa ka zaɓi hikima? To ai ta fi miliyan 10. Zai kirga a zamanin yanzu gaskiya miliyan 10 zan doka. Baka tunanin hikima zai baka abin da ya fi miliyan 10? Magana kuɗi ake ba yanzu ba magana hikima. Wannan ma da ake ciki ya ba magana. To Allah ya ba mu sa'a. Ba mu da sa'a dai. Hikima nake so. Me yasa ka zaɓi hikima? Saboda da shi zan iya samun sama da miliyan 10. Da hikimar zan iya samun sama da miliyan 15 ma ko fiye da haka ma. Gaskiya kwara a bani miliyan 10. Baka tunanin hikima zai iya baka abin da ya fi miliyan 10? A to ai inda kana da kuɗin duk zaka iya mallaka duka wannan abubuwan. Ko kana daga gida ne zaune za ka kirawo a zuwa yi ma duk wani abin da kake so na rayuwa. Da miliyan 10 ke? Da miliyan 10. Gaskiya a yanayin da ake ciki zan iya ɗaukan hikima saboda rayuwa ta riga ta canja ni ba maki kuɗin nan ma na ɗauka an bani zan iya kashe su lokaci guda amma ba maki a cikin wannan ban san tabarikin da zan samu a cikin wannan hikima ba haka ne to ina dai ubangiji Allah ya bada zaman lafiya Allah kuma ya haɗa mu da hikima din nan. Mun gode. Ko masu kallon mu kun dai ji yadda ta kasance. Wasu sun ce kuɗi, wasu sun ce hikima. Ni dai a nawa tunanin hikima ta fi kuɗi. Saboda da hikima na zan iya samun sama da miliyan 10. Ku kasance da mu a sabon shiri. Sai an jima.